Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai magana Aliyu Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da al'atuwa ko in ce maɗagwal. So a gaskiya da ban yi niyyar in ce wani abu ba, amma dalili yasa zan yi magana saboda ita gaskiya guda ɗaya ce, kuma daga ƙinta sai ɓata. So na ga wasu yara da suka ɗan yi maganganu a kaina, kuma har suka ɗauko wani bidiyo suka danganta shi akan ni ina cikin mutane wanda suke ruruta wannan wuta, ko kuma na ba a so a ga an yi sulhu, ko ba na son ga an yi sulhu. So gaskiyan magana wannan mummunan fahimta ne. Dalilin da yasa na yi wancan bidiyon ba wani dalili ba ne illa iyaka a wancan lokacin da akwai sanda shi wannan mutumin jarumin nan da ake magana a kansa, akwai sanda ya wata rigima da wata jaruma a masana'antar. So bayan ya yi wannan rigimar, a lokacin mu ba mu san me ya haɗa su ba, amma dai an zo an gaya mana cewa ta yi maganganu a kansa marasa daɗi. So har ga Allah, ni da abin da zan yi na kan tsaya in yi tsakani da Allah ne. Kuma ni a farkon haɗuwana da shi mutane ba su sani ba, Adamu ni ba mai gidana ba ne ba, ballantana ya ce wai wannan ba. Abokin aiki, abokin sana'a na ɗauke shi, saboda ko da Adamu ya haɗu da ni ya ganni ina editing fina-finai, kuma ya sanni da producers da directors da dama a masana'antar fim irin su Malam Aminu Saira. A lokacin din mu muka yi musu editing na fina-finansu, irin su Malika, irin su Dan Marayan Zaki, su Toran Giwa da shauransu. So a wannan lokacin ina ƙarƙashin kamfanin Media Suit. So ina aiki a lokacin babu yaro mai hardworking kamar ni, saboda yanayin yanda an ban aiki nake tsaya in jajirce akan wannan dalili yasa mutane da dama producers suna zuwa su ɗauke ni mu je wani garin ma mu tafi Abuja, Kaduna, Kano, in yi musu aiki. Za su kama wajen da zan sauka in zauna, a bani abinci da kuɗin da zan kashe ko da kuɗin aiki na, bayan na gama a biya ni kuɗin aiki na. So wannan bawan Allah ya ga irin wannan hardworking din da nake da shi, ya gayyace ni akan mai aiki da shi na fim din shi mai suna Soyayya da Shakuwa. So a lokacin da na zo Kaduna, maimakon ya kama min masauki sai ya nuna min no, ba wani abu, yanzu ba shi da kuɗi in zo in yi mashi aiki a gidansa saboda mu dinga communicating, saboda aiki ne wanda sai kana zaune da director. In mutum ya je aiki ya kawo ma, dole za ka zauna ka tantance shi, sannan kuma shi ma ya zo ya zauna ya preview, ya kalla kenan, ma'ana ya kalla inda gyara a gyara. So ana nan muna zaune irin wannan, sai aka zo case ya faru da shi da wata jaruma. A lokacin har ga Allah, duk wanda ya sanna a masana'antar nan bai san da fitina ko da ta da wata hargitsi ko rigima da wani ba, har ga Allah. So sai ya zo yake nuna mana cewar akwai yarinya ta mishi kaza tana nema ma ta mishi sharri ko ta mai kage. Har ga Allah, ni farko ban san shi ba, ina dai kallon shi a fim, na ɗauka mutumin kirki ne da yanda yake nunawa. So sai na ɗauka abin da ya faɗa min har ga Allah da gaske hakan ne. Ni na ɗauke shi a zuciya na cewar abin da ya faɗa haka yake. So da aka zo yarinyar nan, aka zo case, sai muka shiganmu ma lokacin ba zan manta ba, bana ma Instagram sosai. Akwai a cikin yaransa wanda yake da handle da yake buɗewa yake wannan. So ina kwanci a ɗaki sai yaron yake ce min gashi an yi posting an ce Adam ya yi kaza. So ban an kare ba, yaron ya hau ya rubuce ya yi zage akan wani jarumi shi ma a masana'antan. So da yawan nan rubuce-rubucen yake gaya min gashi, to account ina yana hannun yaron a lokacin. Waya na ba ta lalace, ba zan manta ba, na ma baya da wani ya min gyara, har muka zo ya cuce ni bai gyara min waya na ba. So sai ya zamanto account ina yana hannun shi wannan yaron Adamun. Sai ya ce yayi maganganun da zai yi a madadin ni. So da ya faɗi wannan maganganun, sai ya gaya min ai gashi ga dalili, ga hujja. Sai na ce to babu matsala, in dai har wannan abin gaskiya ne, to mu za mu tsaya kai da fata mu ga cewar ba a ci zarafinsa ba a ci mutuncin shi ba. Muka zo aka yi ta tafiya har police station, kwana na 3. Ni dai na tsaya tsakanin tsayin daka akan fa abinda aka gaya min din nan gaskiya ne. So wannan dalilin yasa na shiga wannan, aka zo ƙarshe dai aka zo aka yi maslaha, aka yi sulhu. Da aka zo
har ga Allah su wa'annan yaran na Adamun da ya zo yi wannan maganganun ban sani ba, kiransu aka yi kamar shi jarumin ne ya ba da umarni su hau su kare shi da sauransu, to ni ma sai aka yi involving ɗina a ciki. So da aka yi involving ɗina a cikin abin kuma aka nuna min cewar ai akan gaskiya ne, akan daidai ne, so na yi ƙoƙarin in tsaya akan wannan gaskiyar. So da muka zo aka zo, ni ba wai sulhun da aka yi shine nan ya fi ɓata min rai ba, ko kuma ba na so a yi sulhun, amma hanyoyin da aka ba aka yi sulhun gaskiya ya saba. Me ya saba wadda ya yi shine an yi rigima, an zo an sassaka kowa a cikin rigima, sannan kuma an zo za a yi sulhu, duk wanda ya yi indozin kansa a cikin wannan rigiman ba a zauna da shi a wajen yin sulhu ba. Su kaga akwai lauje cikin naɗi. Sai na ce to wannan abin bai kamata ba, idan har kun san cewar abin nan dama can akwai wani abu a ƙasa da kuka ɓoye mana, to kamata ya yi ku zo ku gaya mana cewar wannan abin ku ne ba ku da, in mun san ku ne ba ku da gaskiya, to kaga shi wanda aka yi wa wannan laifin yana da right ɗin da ya kamata a ce a bashi haƙuri, saboda ni har ga Allah ba na fatan in bar duniya in tafi da hakkin wani a kaina in zalunce shi ba bisa ƙa'ida ba. So na zo na tinga wannan me yasa kaza kaza, na ce to tunda an yi haka, to tsakani da Allah babu wata rigima in dai aka ɗauko ta kar a tinkaro ni da ita, ba zan shiga ba, ba zan ƙara yi ba, na gama da wannan layin. Aka zo shiru so a lokacin aiki na ina mai da hankali, ina ta editing ɗina, ina abubuwa, again wannan jarumin sai ya ƙara ɗauko wata rigima da wata jaruma again. Har ga Allah ba zan manta ba, wannan jarumin lokacin ya tafi ɗakin Allah yana aikin haji, mun fito yarinyar ta zo ta yi masa laifi ne ko me ta yi mashi, I don't know, ban sani ba. Mun fito da ita ta taimake shi ne ma, taimakon da ta yi mishi shine ta fito tana ta zirga-zirga da mu akan aje a haska fim ɗin shi a Slimas. Wani gwaska ta zo da motar ta dinga yawo da mu, a lokacin ban ma san me ya haɗa su ba, sai daga baya bayan mun gama wannan zirga-zirgan da ita sai na hoto da ita sai na ɗora a page ina. Da na ɗora a page ina sai kawai na ga an min text, ya kira ni yana Saudiya, ya min text akan in hau in sauke hoton yarinyar nan da na ɗaura, sai na ce duna wa abokin aiki na wanda muke aiki tare, na ce kaga abin da wannan jarumin ya turo min me yake nufi da haka, sai yake gaya min to ai ka sani ba rigima ake yi, wallahi wannan yarinya ka san da ya mata alkawari zai aure ta, su kuma sai wani abu ya zo ya fita yarinya a lokacin sai wani hoton ta ya fita da gajeren wando. So da wannan hoton ya fita kawai sai ya zo ya ce ya fasa aurenta ba dan komai ba, saboda me, saboda wannan sai ya fake da wannan hujja, amma fa ba wannan ne dalilin ba, tunda ya daɗe yana soyayya da yarinyar, sanadiyar da ya shigo harkar sun haɗu sun yi fim tare, sai kuma suka shaƙu, ya sa mata soyayyar sa a ranta. In ba za ku manta ba, ya yi magana da BBC, shi da kansa ya faɗa cewar akwai yarinyar da ta so shi, amma daga baya sai bai gani ba, sai ya ɗauke kai, amma yanzu ya da yana son ta kuma ba ta son shi. So wannan abin yana taɓa shi. Kun ga wannan point ne da zai ba ku gaskiyar wannan maganar da ni nake faɗa muku akan wancan case ɗin. So an yi wannan ya zo ya ce ba zai auri yarinyar ba, ya zo ya sa ta a cikin masifa, damuwa da tension da pressure ya hau kan yarinyan. Sai abokin aiki na yake ce min shi gaskiyar magana bai goyi bayan a rabu da yarinyan nan ba, saboda za ta shiga wani hali. Sai na ce ni ma ina goyon bayan ka, tunda haka maganan nan take. Ni dama already na ɗaukan masa alkawari, tunda ba rigima ta kawo ni harkar ba, ai ni ma'aikaci ne, bai kamata ma ya dinga kira na yana endorsing ɗina a cikin wannan sabgar taku ba. In zai je ya ci gaba da rigimarsa da mutane ya ci gaba da yi. So ni har ga Allah wannan shi ya fara kawo rigima tsakanina da shi, ban shiga masa waccan rigimar ba. Bayan waccan da aka yi ta baya, ya je ya yi sulhu da mutane, bai shawarce mu ba, sannan kuma su wannan mutanen sun dawo suna kallon mu a matsayin kaskantattu, walakantattu, waɗanda suke ba su san ciwon kansu ba. So
ni ya je ya shirya da su amma har ga Allah ni ban wai je na saki jiki da su ba, na ci gaba da harkokina, kuma inda aka samu kuskure na gane kuskure na neme su kuma mun daidaita, na ba su haƙuri akan abin da wannan. So amma ba shine zai hana fa wai in naga kayi kuskure ba in gaya maka gaskiya ba haka bane ba. Dan adam ajizi ne, wata ran zai iya yin laifi, wata ran zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. Wani in ka je ka same shi kai da shi ka gaya masa ba zai ɗauka ba. Wani in kai masa nasiha, kamar shi yanzu Adamin mun sha zama da shi mu babba shi shawarwari, mu masa nasiha akan abin da yake yi ya bari, ba daidai bane ba. Wata rana za ta iya zuwa in ya taba wani ya zauna lafiya, wani in ya taba shi fa ba zai zauna lafiya ba. So amma sai aka ɗauke mu a matsayin marasa kunya waɗanda suke ba sa bin umarni in an ba su. So ni kuma har ga Allah na samu tarbiyya daga wajen iyayena. Ni mutumin jihar Kano ne, kuma mutanen jihar Kano an san su mutane ne masu mutunci, masu kima, masu daraja, waɗanda iyayensu suke ba su tarbiyya. Saboda haka duk inda ka je akwai nagari, akwai kuma mutumin banza. So mu ba ma kallon mutumin banza wai dan kai an ce mutumin banza ne kai ya zamanto kuma mu bari ka shiga wani hali. Ba haka musulunci ya ce ba. In ka ga mutum yana aikata ba daidai ba, in ka ga za ka iya ka ba shi shawara, idan bai ɗauka ba ka ƙyale shi. So ni abin da ya sa gaskiyar magana na ga ya kamata in fito in yi magana akan wannan yarinyar, saboda akwai abubuwan da na gano a baya wanda an yi wa mata da dama kuma sun shiga matsaloli. Sai na duba shekarun wannan yarinyar, idan aka batta babu wani wanda zai iya tsaya mata, to cutarwar da za su yi ma yarinyar nan sun ɓata mata suna, sannan kuma ta zo ta duk an sa wa masoyanta shakku a kanta, alhali ba ta san ma me ake so a yi ba. So wannan dalilin ya sa na shigo cikin maganar, domin na san in dai har ga Allah gaskiya za a bi, wannan yarinyar tsakani da Allah sai ta fi shi gaskiya a wannan kes ɗin, sai kuma ta fi shi wannan, kamar yadda yayin yarinyar nan ya fito ya yi magana, kuma kowa ya gani, duniya ta gani, kuma ya yi rantsuwa cewar idan sharri ya yawa bawan Allah nan ya fito i kare kansa. Amma har yanzu bai fito ya yi magana ba, saboda gaskiya aka faɗa. So saboda haka ina son mutane su gane cewar akwai abubuwan da in mutum yana yi, rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya na mai kaya. Bawan Allah nan in ba za ku manta ba, ya yi aure da yawa, wajen aure mata sun kai guda 6, wanda a ciki har da 'yar uwarsa wacce a family aka ɗaura masa aure da ita, amma kuma daga ƙarshe ita ma irin wannan abin ya mata, ya rabu da ita. So idan a ce yau mutum ɗaya yana rigima da duk mace a cikin matansa da ya aura, akwai wacce ya auro ta ne daga wata ƙasan ma, ya je auro ta, ko Hausa kirki ba ta ji a bakinta, ya auri yarinyar nan ya kawo ta, tunda ta haifa masa ya ya sake ta, suka rabu. Allah ya bata wani mijin, ta samu, Allah ya taimake ta da ke bata zalunce shi ba, bata cuce shi ba, Allah ya bata inda ya fi gurin da yake. So kaga kuwa idan da cutarwa, wani in ka cuce shi ne alhakinka zai hau kan shi, amma wani in baka cutar da shi ba, to shi fa bai sai cutar da kai ba. A cikin matan kuma da ya aura, again akwai wacce ita ma daga shiga fim din nan harka fim, yayi yunkurin irin wannan abin ya faru, a lokacin bai faru ba. Yarinyar ta zo, iyaye suka rike mai wuta akan sai dai ai aure. Ya zo ya aure yarinyar nan, dududu shekarar ta 2 ina jin zuwa 3 ne da shi, suka zo aka rabu. So babu yanda za a yi mutum a ce duk rigimar da zai yi kuma da mata yake yi, kuma sannan a ce matan nan saboda suna da rauni, saboda su babu wanda zai tsaya musu sai in ba Allah ba. Ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya zo yana goyon bayan wannan bawan Allah, na rantse da girman Allah, in ma halinsu iri ɗaya da shi ne, yana ƙoƙarin ya bakin kansa ne akan abin da ya sani game da shi. Amma na yi ittifakin in za ka tattara 'yan masana'antar wannan harkar gaba ɗaya, aka kawo aka ce ga ƙur'ani, kowa ya zo ya alwala idafa, yarinyar nan ba tafi bawan Allah nan gaskiya ba, wallahi ba na jin za ka samu mutum ɗaya. Ba na jin za ka samu mutum ɗaya. So mu gaya wa kanmu gaskiya, ni soyayya ba ta rufe min ido,
kuma idan mutum ya yi, in dama mutum yana ƙoƙarin ya duk mutumin ma da ba mutumin arziki ba ne, ni ba na buƙatar sai na yi rayuwa da shi, ba kuma na buƙatar sai ya zama min jagora. In ka ganni da mutum, in har ba mutumin kirki ba ne, kuma harkar nan kuɗin gora ake mana. Ku duba duk yaran da yake turowa suna maganganu a kanmu, ku duba irin abubuwan da suke yada a kafafen yada zumunta. Wa'yansu daga cikinsu wanda suka fito suna maganganu a kaina, na ja tare su ni da suna ba su shawarwari, ba wai don muna harka ɗaya da kai ba, a'a abin da zai je ya dawo a harkar. Dukanmu ana mana kallon kuɗin gora ne ake mana, mu muke ɓata tarbiyya, mu muke lalata abin nan, ana mana kuɗin gora ne ba don komai ba saboda wa'yansu daga cikinmu da suke zuwa suna yin abin da bai dace ba. So hukumanta su suka fito fa wa'yannan mutanen wai su ne za su fito suna cewa wai bawan Allah nan wai tarbiyya yake so ya ba wani. Idan har tarbiyya zai ba wannan yarinyar, su me yasa ya hana ya ba su tarbiyya, su dinga tsaftace sana'arsu, su dinga yi mata gyara, suna dora ta akan turba ta addini. Babu wanda baya kuskure, ni ba ma'asumi bane ba, zan iya yin daidai, zan iya yin ba daidai ba. Burina idan ka ga nayi kuskure ka gaya min gaskiya, wannan ita ce soyayya, wannan ita ce zamantakewa. Amma ba wai kawai duk abin da za ka yi kawai ka ce sai dai a bi ka a yanda kake ba, wannan ba daidai ba ne ba. Su ma muna musu addu'a, Allah ya shirye su, Allah kuma ya ganar da su, ya dawo da su kan turba ta gaskiya, gaba ɗaya da mu da su mu samu dacewa. Amma ba zai yi a ci gaba da barin mutum yana maganganu, ya zo ya yi magana akan yarinyar nan, ya ƙanƙanuwar yarinya, ya zo social media ya yi maganganu a kanta, bai duba cewar yana da masoya ba. Wasu za su tsane ta, wasu za su sa ta a gaba, ana ta mata barazana da rayuwarta. In kin shigo za a yi miki kaza, za a yi miki, sai mun ga waye gatanki. To Allah ne gatanta, kuma mu ne gatanta da yarda Allah. Duk wani abu da ya sami yarinyar nan, ko ƙwarzane ne, wallahi sai mun kama shi, kuma sai mun gurfanar da shi a gaban hukuma. Tunda yanzu haka ma muna ɗaukan matakai na hukuma don a ba yarinyar nan kariya, kada wani abu ya same ta. Sannan kuma yana kiran 'yan uwanta, yana son ya sulhu da su ta ƙarƙashin ƙasa. So mu ba wai sulhun ne ba masu a yi ba, a yi sulhun, amma kamar yadda ya je ya faɗi maganganu akan yarinyar nan na ƙarya da ƙage da ƙaharu, to ije i wanke yarinyar nan a social media, i faɗi maganganun cewar ƙarya yawa yarinyar nan, ba haka maganan nan take ba, maganan nan ba haka take ba. 'Yan uwan yarinyar nan sun zo sun faɗi abin da yake na zahiri, kuma sun ce i fito i ƙaryata kansa, ya kasa fitowa i bakin kansa. Saboda haka ya fake yana so su kuma makafin masoyansa suna ta so sai an gizo yarinyar ta dawo ta ba shi haƙuri, ya ci gaba da cutar da ita, ya ilahil alamina. Mutane ku ji tsoron Allah fa, ku ji tsoron Allah. Yarinya baiwar Allah, kuna ta ingizo ta gurin da za a cutar da rayuwarta. Ya zo ya fake ma da iyayenta zai auri yarinyar nan. Ku duba matar da ya aura wacce suka yi wani fim da ita, ya ta zama matarsa. Yanzu haka yarinyar nan tun da ya rabu da ita har yanzu babu wani mutum da yake so ya auri yarinyar nan. So ita ma wannan yarinyar is the same thing, abin da iso wa yarinyar da ke baiwar Allah ce, kuma ba ta da haƙƙinsa. 'Yan uwan yarinyar nan su suka cire yarinyar nan a cikin aikin da yake ikirarin an hana ta yi, ba don komai ba saboda wani hali da suka ga yana nema inuna. Da idan ya tashi zai kira su ne, nemi umarni a gurinsu akan yarinya ta zo da 'yan uwanta su kawo ta ai aiki ta koma. Amma yanzu ya fara ba 'yarsu umarni akan ta taso ta zo kawai ba tare da izininsu ba. Su kuma suka ga ai ba haka ake yi ba. Me yasa da in kana so ka aiki ko wani abu za ka kira? Saboda haka yanzu me yasa za ka dinga kiranta ta bayan fage? Sai suka gano akwai wani lauje cikin ulli, sai suke ƙoƙarin su rabba yarinyar da wannan bala'in. Saboda haka mu ba mu kai ma mutane su ɗauka wai mu muka zo muka shiga muka fita muka raba su, a'a. 'Yan uwanta ne suka taka burki saboda sun ga ɓannar da zai faru, shi yasa.
kuma ni har ga Allah na je comment section in yarinyar nan lokacin da abin ya fara ne, na ce Allah ya raba ta da sharrin mahassada, Allah kuma ya raba ta da sharrin masu sharri. Iya comment ɗin da na zo ne ma yarinyar nan kenan, ba zuwa ne comment a wajen wani ba ko sections ɗin wani ba. Yasa ina gani aka creating yara suka zo a cikin yaransa da yake da su, yasa suka kirkiri account suka zo suka dinga attacking ɗina saboda kar in yi magana. Suna tunanin a haka wai za su ban tsoro ne kar in fito da gaskiya, saboda haka a tafi da haka. To ni kuma ba su san cewar addu'ar iyaye da fatan alheri da mutane suke mana da tsayawa da muke yi a iya inda Allah ya ce mu tsaya. Wannan harka Allah ya gani kaddara ce da larura ta sa muka shiga harkar, ba wai don dole mun ce ita ce cinmu ita ce shanmu ba. A'a, idan Allah ya riga ya tsara maka cewar ga abin da za ka yi, kai baka isa ka cewa kanka kai kuma ga yanda za ka yi ba. Saboda haka ni dai na shigo harkar nan ne da kyakkyawan niyya da kuma kyakkyawan zuciya, kuma akwai ire-ire na da yawa a cikin harkar nan. Sai dai an ce wani ne yake bata wani, kuma kullun jama'a su daina wa mutane kuɗin goro, kamata ya yi su dinga bincike, kar a dinga ganin ka kana acting a fim a yanayin da ake ganin ka a dinga jojin ɗinka, ana ɗauka ai dama kaza kaza kaza, kamar yadda yarinyar nan wasu suke mata kallon ba ta da kunya ne saboda ana ganin tana ɗan yin wasu 'yan short videos haka, tana ɗan yi tana sakawa. Saboda haka mu ba wai muna so mu ɗaure ma yarinyar nan gindi ne da wai ta ci gaba ta je ta yi wasu abubuwan na bida. Mu hasali ma so muke yi in Allah ya sa ta samu miji ta yi aurenta, ta kare mutuncinta da sauransu. So ba ma bai tunanin wai muna ba yarinyar shawarwari ne wai ko muna ingiza ta ta je ta yi abin da zai zo ya zubar mata da mutunci, ya zubar ma da iyayenta mutunci, wayanda suke son ta su aure ta ta zubar musu da mutunci. So mun gaya mata daga ranar da aka ce ta ɗauki wata hanya na daban wanda ya saba ma Allah, ya saba ma hanya Allah, to za mu barranta da ita kuma ba za mu ci gaba da kare ta ba. Amma yanzu muna ƙoƙarin yanda za a yi yarinyar nan Allah ya kare ta daga sharrin su. Mutane su kuma suna ta magana ta zo ta ba shi haƙuri ya ci gaba da cutar da ita saboda ba ku san wannan labarin ba. So ina son mutane ku ji tsoron Allah, duk abin da za a yi bincike. Wannan mutumin har yanzu yana nan, ɗan uwan yarinyar nan da aka ga yayi program ɗin nan ya faɗi magana, yana biyo shi yana ta kiran shi ya ɗauka bai ɗauka ba, yana ta so ya yi magana da shi bai yi ba. Shi yasa da hankalinsu ya tashi saboda yana so a zo a yi sulhu ta ƙarƙashin ƙasa. Mu kuma sulhu ta ƙarƙashin ƙasa ba za ta yiwu ba sai an yi ta a midiya. Yanda midiyan nan ya je magana, to ya zo ya janye kalamansa akan yarinyar nan. Mutane su daina ganin yarinyar nan a matsayin wacce ta masa butulci, su daina ganin yarinyar nan a matsayin wata wacce ba ta da tarbiyya. Inda ya san ba ta da tarbiyya tuntuni me yasa zai kulla alaka da gidansu, me yasa zai dinga neman a kawo ta gidansa? Sai yanzu ne zai zo ya ce saboda kawai wata mummunan mafaƙarsa Allah bai bashi iko ba ya cin mata, sai yanzu ne za a ce yarinya ta yi butulci. Jama'a mu ji tsoron Allah. Yau idan ƙanwarka ce ko ‘yar uwarka ce aka yi ma wannan abin, wallahi al'azima ba na tunanin za ka goyi bayan wannan bawan Allah. Kuma mu ba wai mun zo don mu tozarta shi ba ne, amma shi da yake ƙoƙarin tozarta kansa. So dole sai muna fitowa muna sanar da mutane ainihin magana yadda take. Saboda in ba haka ba fa yarinyar nan fa ya riga ya dasa mata lambar da in ba a yi wasa ba har ƙarshen rayuwarta kowa zai dinga kallon yarinyar nan a matsayin ƙasƙantacciya, butulu, ta yi butulci, ta yi kaza. Amma ku abin da ba ku sani ba a ɓoye shi ne, shi yake so lallai sai ya cimma wannan mummunan nufaƙar tasa akan wannan yarinyar. Ku kuma mabiyansa ku kuke ba shi support akan lallai ta dawo ɗin ya yi abin da zai. Kaga na farko duk abin da zai yi kai ma sai Allah ya tambaye ka kuma sai ka shafi wannan zunubin. Don haka mutane ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da babu Allah a cikinsa wallahi al'azimi wannan abin ba zai taɓa tasiri ba. Ita kanta wannan sana'ar akwai gurare da dama da mutane suke ɗaukanta a matsayin kuskure ce gaba ɗayanta, amma a bisa larura
mu muna ganin da abin da waɗansu suke yi a ƙasashen turai kuma iya shigowa yankinmu iya nema ɓata mana namu tsarin, to gwara mu yi amfani kamar yadda aka yi amfani da waya aka kawo ta cikinmu domin a sama mana matsaloli, to sai mu yi amfani da waya ta hanyar da sai muka zo waɗansu daga cikinmu sun yi amfani da waya ne ta hanyar su dinga yaɗa abubuwan da ya shafi addini, waɗansu kuma suka yi so mu ma tun da abu ne wanda in ma ka ce a daina fim gaba ɗaya, ka ƙaddara ka ce a daina hausa fim gaba ɗaya, ya za ka yi da na chinese, ya za ka yi da na india, ya za ka yi da na america, ba zai yi ba. So wannan abu ne wanda sai dai a shigo a yi wa abin gyara, a musuluntar da shi, tun da kafirai ne dama yahudawa ne suka kawo, to kamata ya a zo a musuluntar da abin. Amma in mun ce mun daina, in an ce an daina gaba ɗaya, to me za a yi? So saboda haka wani abin mutane ya kamata su gane, akwai sana'o'i da dama da mutum da zai iya yi ba wai babu ba, amma kuma wani abin in Allah ya riga ya tsara sai ka yi. Yanzu ni har ga Allah ban taɓa sanin ma ni zan zama wani, ko za a san ni, ko za a bana neman suna a gurin kowa. Cikin ikon Allah ya bani wannan suna, kuma sanadiyar aikin da nake yi na comedy na da nake dan short minti 3 minti 4 minti 5. So kuma asali ma wanda suka fara sani a cikin comedy su alijita ne. Akwai program da suke rumbun dariya, shi muka fara yi har na fito a suna Madagwal, na taka wani rawa, na yi wani role a ciki. So mutane ba su sani ba a wannan lokacin wannan series din da aka fara rumbun dariya ba a san shi ba, kuma ba fim bane da za a sa shi a kasuwa, an yi shi TV program ne. So wannan mutane ba su san da wannan ba. So shi yasa duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa ya zamanto ya riƙe gaskiya, kuma kar ya bari a cutar da wani, kar kuma ya bari a cuce shi. Wannan shine mutanen nan, in kuka ci gaba da an giza mai yarinyar nan, duk abin da ya same ta wallahi kuma kuna da kamasho. Kuma mu ba wai mun ce wai sulhu ba, sulhu khair, sulhu alkhairi ne, mun yadda da sulhu, a zo a zauna a yi sulhu, amma sulhun ba zai yi ta ƙarƙashin ƙasa ba. Sulhu sai dai a yi shi ta yanar gizo, i fito i wanke yarinyar nan. Idan ya wanke yarinyar nan, i nuna cewar abin nan duk da ya faɗa fa ba haka yake ba, ƙarya yayi, mu a shirye muke a kawo yarinyar nan a gaisa, kuma a nemi yafiyar juna, a kiyaye gaba, kada haka ta ƙara faruwa. Amma yanzu ya zo ta ƙarƙashin ƙasa, ya je ya ɓata yarinya a idan duniya, ya nuna ma duniya yarinya mai ƙaranan shekaru irin wannan, ya yi tanishin images ɗinta, kuma sannan wai a ce wai ta zo ta biyo shi ta ba shi haƙuri. Wannan ina ganin mutane ba su yi adalci a ciki ba. Wannan ina ganin mutane ba su yi adalci a ciki ba. In kuma suka ce haka za a ci gaba da tafiya, to shi yasa za ka ga masifu daban-daban suna faruwa da mu rasa ta yaya ma. Ba sa rasa nasaba da zalunci, ƙiri-ƙiri yarinya mace ce, baiwar Allah, a zo a zalunce ta, kuma sannan wasu gardawa su zo su goyi baya a ci gaba da zaluntar ta. Wannan ba daidai ba ne ba. Kamata ya a ce su zo su yi bincike. Shi yasa tun farkon kes ɗin na ce a yi bincike, kada a yanke hukunci sai an yi bincike. Haka addinin musulunci ya fara, kar ku yi yanke hukunci sai kun ji kowane ɓangare sannan ku yi adalci. So muna roƙon Allah ya tabbatar da gaskiya a gaskiya, ƙarya kuma watsi fatali da ita. Saboda haka wannan shine abin da nake so mutane su sani. Dalilin da yasa na zo ne wannan maganar, saboda na ga ana nema ni ma sai an yi min irin wani abu wanda zai zamanto mutane su dinga kallo na da wannan abin. Ni ban yi ma Adamu butulci ba, har ga Allah wasu abubuwan ma da ya min personally ni da wanda aka yi min, na ajiye su a raina ne a lokacin ma da aka yi abin, saboda ban ga dalilin da zai sa ma in tanka mai ba a lokacin, har duniya ta mana dariya. Amma na kai kusan shekara 5, na kai kusan shekara 4 ina jin, amin, ni ban sa ma Adamu a idona ba. Sai a 'yan kwanakin nan da muka haɗu a tashar jirgi, ban ma gansu ba, ya zo ya mun magana, muka gaisa,
na kama gabana, dama na zo zan ɗanyi wani ɗan kasuwancinmu da muka saba yi, na zo zan yi muka haɗu